Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah, mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 22. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Aiman. Idan wannan ne karanku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mani like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai, ci gaban labari. Tare ta yayi da hannunsa ta faɗa jikin shi. Wani shock ya ji, jin fatar jikinta ta haɗu da tasa. A hankali ya ɗago ta, ta bar jikin shi. Wani irin kuka ta saki mai tsuma zuciya. Doctor, please dan Allah ka ƙara mana wani taimakon akan wanda kai mana. Dan Allah kar ka sanar da dadinmu muna asibitinka. Wallahi bana son na ƙara ganin dadi a rayuwata. Annur ne ya sako daga kan gadon da yake ya durƙusa ya riƙe ƙafar Dr. Najib. Please doctor, dan Allah ka taimaka ka mayar da mu Abuja wajen grandpa ɗinmu please. Dan Allah ka ji? Amara ma sakowa ta durƙusa ta kama ƙafarsa kamar yadda ta ga Annur yayi. Please uncle ka taimaka kaji. Wallahi daddy baya son mu. Mummy ce kaɗai take son mu kuma ta mutu ta bar mu. Kuka sosai suke yi gaba ɗayansu. Nuran da yake kan gado shi ba zai iya saukowa ba, shi ma cikin kuka ya ce, please doctor help us. Dr. Najib wani irin hawayen tausayinsu ne ya ji ya zo masa. Tashin su yayi tsaye ya rungume su gaba ɗayansu yana kuka sosai. Da ƙyar da ya daidaita nutsuwarsa, sannan ya ƙaƙalo murmushi akan fuskan shi. Ku yi haƙuri ku daina kuka, na yi muku alƙawarin kai ku wajen grandpa ɗinku. Idan mun je Abuja ai kun san anguwan da gidan ku? Annur ya faɗa. Yawwa, yanzu ku jira ni zan je na yanka mana tiket gobe da safe za mu tafi. Nuren zan mayar da kai asibiti na can. Za a kula da kai kamar kana nan ko in ce fiye ma da nan kaji? Ku yi haƙuri. Yanzu ku yi breakfast zan je na dawo kun ji? Tom, mun gode doctor, Annur ya faɗa. Kar ka damu. Kallon Afra ya ce ƙanwata? Ba ɗan murmushi, ki yi haƙuri ki ɗan saki fuskan ki kin ji? Ba na son ganin ki cikin damuwa. To doctor, I will try. Okay, ina zuwa ya fita daga ɗakin. Fauzu tana fita a tsakar daren nan gudu take a mota kamar za ta tashi sama, tana hawaye. Da ƙyar ta iya kai kanta gidan dadinta. Wani mahaukacin hon take da ƙarfi. Da sauri mai gadin gidan da yake bacci ya tashi a firgice ya je ya buɗe mata. Tana yin fakin ko rufe motan bata yi ba ta shiga cikin gidan. Dadinta ta tarar ya fito daga bedroom ɗin shi a gigice. Jin hon ɗin yayi da yayi ta shigo. Fauziya lafiya? Me yake faruwa? Na ganki haka. Baba, wata zuciya ta ce kar ki faɗa masa ki bari ki ɗauki mataki da kanki. Yadda ta da wannan zuciyar ta sai ta basar ta ce baba, kawai ba zan iya kwana a gidan can ba yana tuna ma Anti Khadija sosai. Tsakar dare gani ne kamar tana min magana shine na taso na taho. Kallonta baba yayi da kyau sannan ya ce mata kin tabbata Fauziya? Baba. Tamshi kenan Fauziya shiga ki alwala ki sallah ki kwanta sai da safe. Baba na gode ta shiga ciki. Affan yana ofis yana ta aikace gefen shi kuma Zuli ce a zaune ta ci wata uwar makeup tana ta game a wayanta. Wayan shi ta fara rinki sai da aka yi masa 2 missed calls sannan ya daga. Ganin bai san numban bai sa ya shiru. Har yanzu dai ina faɗa maka baka yadda ba ko? Na ce maka Dija murderer ce baka yadda ba. Ka je kai bincike Dija ta kashe mutum 2. Ina faɗa maka ne saboda na san target ɗinta a kanka amma baka yadda ba ko? Wai da Allah kai waye ne da kake kira na haka? Who are you? And Dija wa ta kashe? Ka tambaye ta za ta baka amsa. It ya kashe wayan. Tsaki dadi ya ja. Zubi ce ta kalle shi diye, me yake faruwa ne? Ba komai. Afan kenan. Na san ka fa akan wannan mai aikin taka ne. Ni fa wallahi babu wadda na tsana a yanzu kamar ita. Ba na son ta ko kaɗan. Tun daga zuwanta duk ka bi ka damu da lamarinta. Ta tashi ta fita daga ofis ɗin. Bayan ta ya bi da kallo sai kuma ya ɗauko wayan shaidailin namban matar da ta kawo masa Dija. Hello, ranka ya daɗe. Na'am Hajiya ya gida ya aiki. Alhamdulillah, masha Allah.
Yaya mai aikin naku? Ina fatan dai babu wata matsala ko? Gaskiya akwai 'yan matsala kaɗan. Ina jin ka. Yawwa wani zance nake ji a kanta, ana kira na a waya ana ce min wai kisan kai sai ta gudu daga garin su. Haka ne? Ba na son na dawo wa kaina matsala. Ranka ya daɗe. Ba kisan kai Diza ta yi ba. Kana tunanin an san Diza ta yi kisan kai za a bar ta ba a kama ta ba? Kai ma ka san ba abu ne mai yiwuwa ba. Wallahi Diza tana zaune da ku zuciya ɗaya. Ba za ka gane hakan ba sai nan gaba. Ka yi haƙuri ku ci gaba da zama da ita. Diza kariya ce a gare ku. Ba za ta taɓa cutar da ku ba. To shikenan Hajiya, na gode. Yawwa ranka ya daɗe, amma idan baka gamsu ba ka sake bincike akan ta sosai. Ka ji? Dan ka tabbatar da gaskiya. Tamshi kenan sai an jima ya kashe wayan. Nas ɗin da ta ke ba wa Nurain magani ce ta shigo ɗakin. Ƙara kallon Afra ta da kyau ta kalli Nurain, ta kalli Annur da Amra. Sai da ta ɗan batar ta kalli Afra ta ce ina zuwa su bari na je na ɗauko, na manta wani abu. Gyaɗa mata kai Afra ta yi. Nas ɗin tana fita sai ta fita daga cikin inda mutane suke ta shiga wani ɗan gadin, sannan ta ɗauko wayanta. BBC Hausa ta shiga. Ta yi sama ta ga inda ake cikiyar su Afra. Hotunan ta yi zoomin ta tabbatar su ne. Sai ta ɗauki lambar da aka ce a kira da ƙaramar wayanta. Ta yi dialing. Sai ta 3 miss call ba a ɗaga ba. Har ta fara sarewa sai aka kira ta da lambar da saurinta ta ɗaga. Hello? Wa ke magana? Abin da aka faɗa kenan. Ina kira ne daga Dr. Nat Specialist Hospital. Na ga kuna cigiyar wasu yara guda 4 ko? To yaran suna asibitin mu yanzu haka, kuma na ga kun ce duk wanda ya gansu za ku ba shi kuɗi. Naira miliyan 10 da gida da kujerar maka ko? Haka ne. To ni na gansu. To yanzu abin da za a yi, ba ma address ɗin hospital ɗin da room number ɗin. Zan tura muku yanzu, amma kuma ni alƙawari na fa. Kar ki damu, in dai mun zo mun ɗauke su mun gansu to za mu cika miki alƙawarin ki duka. Dr. Najib yana airport yana ta ƙoƙarin samo musu ticket. Har Allah ya taimake shi ya samu na flight ɗin da zai tashi karfe 10 na safe. Sai murna yake saboda baya son wani ya ankara da su Afra, saboda ya san yadda zuciyar mutane yanzu ta mutu akan kuɗi. Da murnar sai ya shiga motar shi ya tayar ya tafi. Ya san Afra za ta yi farin ciki, kuma shi dama burinsa ya sa ta farin ciki. Kan masu sauraro na, kun ji fa. Dr. Najib yana iya bakin ƙoƙarinsa kamar dai yana neman ya faɗa tarko. Gashi ya samo musu tiket. Gashi wannan nurse ɗin kuma ta riga ta kai rahoto. Akwai fa bada kalamar sauraro na. Ku yi haƙuri ku ci gaba da bina. Sai mun haɗa a littafi na 23. Na gode. Ta faru kullum Hasnat, maman Iman da Ayyiman. Sai kun ji ni.